Saurarinka ya kamata ya fi maganganunka yawa. Masu hikimar magana suna cewa Allah ya halicce mu da kunne biyu, ido biyu, amma sai ya yi mu da baki guda ɗaya domin mu kalla mu kuma yi saurare fiye da yadda muke magana. Masana sun ce daga cikin abubuwan da suka sa ɗan adam yin galaba akan sauran halittu shine iya haɗa kai don mutum shi kaɗai ba zai iya gwada ƙarfi da zaki ko giwa ba, amma idan ya haɗa ƙarfi da sauran ‘yan uwansa babu ƙalubalen da ba za su iya tunkara ba. Haɗin kai kuma baya tabbata sai da yarda, yarda kuma akan same shi ne ta hanyar mu'amala da juna. A yau mun kasance cewa mun fi son yin magana fiye da saurare. Babu wanda rayuwarsa iri ɗaya da ta wani, kowa da irin jarabawar shi, kowa da irin fahimtarsa. Ba lalle bane hange ya zamto iri ɗaya. To amma abin da ya fi dacewa ne ga ɗan adam a yau ya kasance mai ƙarancin magana da kuma yawan kallo da yawan saurare. Akwai ƙalubale da yawa, jarabawar rayuwa yana ƙara tsananta. Allah ya sa mu wanye lafiya. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.